Rayuwa Top TV tashar al'umma, ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan kasuwar ƙasar Najeriya na ci gaba da koka yadda shugaban ƙasar ta Najeriya ya buɗe bodar tsakanin Najeriya da kuma ƙasar ta Nijar. Tun bayan biyo dai juyin mulkin da sojojin ƙasar ta Nijar suka gabatar a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda shine dalilin kulle bodar tsakanin ƙasar Najeriya ɗin da kuma ƙasar ta Nijar. Duk da dai a zamanin tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya Muhammadu Buhari ya buɗe bodar ne, amma kuma bai lissafa wasu abubuwa da dama wa'anda za a shigo da su ta ƙasar ta Nijar zuwa ƙasar ta Najeriya, ko kuma fita da su daga ƙasar Najeriya zuwa ƙasar ta Nijar. Amma kuma a yanzu zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa da a buɗe bodar tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Najeriya da wasu sauran bodojin ƙasashe da suke makwabtaka da ƙasar ta Najeriya, da kuma lissafa abubuwa da dama wa'anda za a shigo da su, ciki har da shinkafar da 'yan ƙasar Najeriya suka fi siya, musamman ma talakawan ƙasar ta Najeriya. To kai dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar an ɗora a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Rahotanni suna bayyana cewa 'yan kasuwar ƙasar Najeriya suna kokawa kan yadda zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buɗe boda, da kuma kan yadda suke tunanin za su yi faɗuwa a kan kayan da suka siyo daga waje, don inda suke bayyana cewa ta yaya sun siyo kaya da tsada kuma yanzu za a karya musu farashi kan yadda aka buɗe boda. Sun san dole dai shinkafa za ta sauko da sauran kayan masarufi, duk da dai ƙasar ta Najeriya na fuskantar rashin kayan masarufi da yadda kuma suka yi tsada. A yanzu dai bayan kulle bodar tsakanin ƙasar ta Najeriya da jamhuriyar ƙasar ta Nijar, duk da dai wasu kayan abincin da aka kulle bodar sun lallace. To kai dai mai saurare, kana shan labaran ne daga wannan tasha mai albarka. Ci gaba da kasancewa da ita domin kawo ma ingantattun labarai.